Barkanku da warhaka, har wa yau kuna tare ne da Mahmud Sale Shuwa. A yau ma na sake cakuɗo mana da wata abun da ake ce da shi two step verification. Yana da amfani matuƙa a cikin WhatsApp, domin idan kana buƙatar tsaro wa WhatsApp naka, to ina mai shawartar ka kai aiki da two step verification. Yaya ake ɗaurawa? Kar ka damu, ka danna kan ɗigo guda ukun da yake sama. Da zaran ka danna, akwai settings da yake ƙasa, wato layi na ƙarshen ake ce da shi settings. Sai ka danna settings, a nan kuma sai ka sake danna kan account. Idan ka danna kan account, za ka ga akwai inda aka ce two step verification, sai ka danna kan two step verification. A ƙasa nan za ka ga akwai abin da ake ce da shi enable, sai ka danna kan enable. Zan ka danna kan enable, zai providing maka wato waje da za ka sa 6 pin naka. Za ka ɗaura 6 pin. Ga pin nawa da na sa, ya sake ce ka yi confirming pin da ka sa a na fari, sai ka sake dannawa. Da zaran ka danna, zai sake ce ka sa email. Menene ma'anar email a nan? Email yana da amfani matuƙa a wannan fannin, domin idan ranar da ka manta da pin naka, za ka iya ɗaurawa. Amma a yanzu ba zan ɗaura ba. Akwai abin da za ke ce da shi skip a sama a cikin rubutun da ka gani, sai ka danna kan skip. Da zaran ka danna kan skip, ya kawo maka wani sako, ya ce in har baka sa email nan ba, zai iya kasancewa duk ranar da kake so ka yi amfani da wannan layin ta wajen gefen WhatsApp ba zai yi ba, saboda ka riga ka ɗaura mashi two step verification. So yana da kyau matuƙa idan har za ka iya manta da pin ɗin, ka sa email address, saboda yana da kyau matuƙa, domin duk ranar da kake so ka canja pin kuma ka manta da pin ɗin, to za ka iya shiga email naka domin ka gan saƙon pin da za a turo maka domin a sake sanar maka da pin naka. Amma a yanzu za ka danna OK domin ka ci gaba. Yanzu ka danna OK applying, wato ya riga ya activating pin guda 6 da ka ɗaura. A yanzu baka da matsala, sai ka danna kan done. To jama'a, yanzu haka two step verification nawa ya riga ya ɗauru. Yanzu haka idan nake muddin ina aiki da WhatsApp nawa, koyaushe zai iya zuwa min in sa pin nawa, domin ya tabbata cewa ni ne nake aiki da WhatsApp ko kuma ba ni ba. To kun gani amfanin two step verification kenan. Da haka sai wata lokaci idan Allah ya sake kai mu, zan sake zuwa mana da wata shiri mai ma'ana wadda zai at least kowa zai amfana da shi. A nan ina ce bisalam.